kana under my kana wannan na kai wannan kana kai mun ba da gani fa fahimta ne su ai duka su su bazu a wani gebe ne shi ne ne mu da mu bin gidan nan da ka mana wannan mai dubi kai kana wannan kare abun nan kai ka ga mun nan duka mu ba inda ba mu sani wallahi ba kare bane zaka shakata zaka ji abun da an ya kura ka zo kai yanya rake da ni da abun da akai su bin kai kai fa za ka kuna neman shop ina da shayi ina